A laka akun, shin kana da ɗan uwa? Na'am, indi akun, ina da ɗan uwa. Wannan amsar kuskure ce. La indi akun, a'a, ba ni da ɗan uwa. Wannan amsar kuskure ce. Yadda ake ba da amsar wannan tambayar shine, na'am, li akun, eh, ina da ɗan uwa. Idan kuma ba ka da ɗan uwa ne, sai ka ce, la mali akun, a'a, ba ni da ɗan uwa. Wannan shine yadda ake ba da wannan amsa idan aka tambaye ka, shin kana da ɗan uwa ko 'yar uwa? Ga mai neman ƙarin bayani ko kuma sanin dalilin da yasa ake cewa li ba a cewa indi, ita kuma indi a ina ake amfani da ita, tunda mun ga inda ake amfani da li, zai iya tuntuɓar mu a kan lambar wayar mu ta WhatsApp kamar haka. Ga ta nan a ƙasa idan kun duba. Kar ku manta ku yi liking, ku yi sharing domin sauran 'yan uwa su ma su samu su amfana domin su inganta yaren Larabci.